Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. Fatan kowa da kowa yana lafiya. Ya yau ɗin ku ba. To masha Allah ya kyau. Kamar kullum kamar yadda aka saba, waɗannan su ne kaɗan daga cikin fina-finanmu na gobe Laraba daga kamfanin Sultan Film Factory. Ga masu buƙatar shiga group ɗinmu na VIP to za ku iya ku yi mana magana ta private, ko in ce za ku iya ku yi mana magana ta kan lambar wayar da take kan screen ɗin fastan nan. Ku ɗauke ta domin ganin kun yi mana magana, mu sanar da ku yadda tsare-tsaren shiga group ɗin yake. Sannan za ka iya shiga group ɗinmu na VIP a ko'ina kake a faɗin duniya, insha Allah. Sannan idan wannan ne zuwan ka na farko kan wannan YouTube channel mai suna Imsa Creation for Download, ka yi subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu ke sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shirye. Mun gode da ziyartar shafinmu, muna godiya sosai.